Fadila ki haife shi. Ki haihu na ce Fadila ki haife shi. Ki haihu mana. Au ba za ki haihu ba. Ki haihu na ce ki haihu. Ki haihu. Kin ga in ya so idan kika je can ki haihu a can. Ki haife shi a lahira. Dini ya kuka ajiye gawar anan? Kar ka sake ka taba. Idan ka sake tabawa sai na ma jina-jina. Kada ka sake taba kayan nan. Gaskiya malam ka tsaya mu huta. Dalla ka kama mu je. Mun kusa zuwa kogin da za mu wallar da ita. Daga nan zuwa can babu nisa. Ba zai yi. Kai, hayanin me nake ji haka? Allah bai, ba hayaniya muke yi ba. Ba hayaniya muke ba. To kuma shi ne ku da ka niki haka? Kayan wanki ne. Wanki za mu. Kayan wanki? Ku buɗe yin gani. Ku buɗe yin ce. Zancen banza zancen wofi. Ku me yasa kuke yawan jin tsoron 'yan sanda ne haka samari? Ba san shi ɗan sanda abokin kowa bane ba, duk kuma kun tayar da hankalinku. Sai ku wuce. Buhun ubanca ya san fatalwa muka ɗauko tun da gashi ta ɓace ko kuma an sace ta. Fatalwa kuma? Matar da muka kashe da hannun muka ce mun ɗauko fatalwa? To in ba fatalwa ba mece ce? Gashi dai kana gani ba komai a ciki, duba. Cikar uba. To yanzu me za mu ce da ta bawa? Ta yama za mu fara mata bayani? Sanin aiki, iya aiki. Sai yanzu hankali na ya kwanta. Da na ga na kau da Hajiya Fadila na miye gurbinta. Shekaru na 3 ina yi mata aikatau. Sai a yau burina ya cika. Yanzu gidan nan da duk abin da yake cikinsa mallaki na ne. Ni ta bawa ko kuma in ce muku ni Hajjaju. Hajjaju kuma? Ta bawa ke da ko effort baki je ba? Me ya haɗa ki da Hajjiya? Ai shi zuwa maka ikon Allah ne. Da Allah ya ce in tafi yanzu sai ka ga na tafi. Saboda haka daga yau na tashi daga tabawa na koma Hajjaju. Da kyau Hajjaju. To ba dai wannan ba. Yanzu abin da ya rage so muke mu ɗan ji alamun motsin kuɗinmu. A to ki sallame mu da kuɗaɗen aikinmu. Ai wannan abu ne mai sauƙi. Ai yanzu nan sai in ci shirin je da ɗauko muku kuɗinku. Kuma har da ƙari ma ba iya wanda muka yi magana da ku kaɗai ba. Kuma? Ha? Indeed. To alhamdulillah. Ina zuwa. Aikata alkhairi shi ne za ka da yau sharri lallai bayan tasiri. Mai gina rami na mugunta to kai siriri. Wanda ya babba shi ne za ya ga mummunar makoma. Wasu nan. To amma Hajjaju a halin yanzu ba kuɗi ne kaɗai abin da muke bukata daga wajenki ba. A matsayinmu na waɗanda muka taimaka miki wajen kashe Hajiya Fadila,
kuma waɗanda mu kaɗai ne muka san sirrin wannan babban laifi da kika aikata. Muna so ki ba mu dama mu dawo cikin gidan nan naki da zama, mu ci dukiyan nan da komai tare ba tare da kuma an yi kasafi ba. Dan dai abin da dai ne faɗa gaskiya ne ta ba au Hajjaju yanzu ko gaskiya ne. Wannan waɗannan zancen banza kuke min a nan wurin. Magana ce muka yi da ku ta aiki. Kun min aiki na biya ku kuɗi. Me yasa za ku yi min wani magana wacce ba su abin nan ba? Kun san ko gabaki ɗayan ku zan iya ɓatar da ku? Haka kika ce? Ko kana musu ne? Saboda haka ku tashi ku fice min daga gida, ba na son ganin ku a nan. Ka tashi mana ko kai ba za ka bar min gida ba. Zan fita. Na gidan gado ba. Mai gina rami na mugunta to kai siriri. Wanda ya Lafiya me yake faruwa ne nake jin hayaniya? Idi? Laɓa kake mana? Ya aka gaji wannan sunan? Me ka ji bayan shi? Kaga, ka ajiye wannan tsintsiya ka bi bayan su. Dama ina son ka zo gidan nan ne ka riƙa min aiki, amma yanzu ka wuce ka bi su. To, yanzu kuma ba su aiki kai? In ina buƙata zan nemi ka. Guji mummunar makoma kar da kayo sharri. Alaikum salam. Aminu Hatsari. Yauwa wa'annan yaran amintattuna sun fito da kuɗin nan. Da Allah a bisa a karɓo min kuɗina. Sai ni Hajjaju ikon Allah. Guji mummunar makoma kar da kayo sharri. Makoma mai kyau ita ce tafi alkhairi. Sauke na nan. Na fasa zuwa ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina ga yanda ka dauko a cikin Wallahi tun a can baya na sauke shi. Za ka gaya mana ba? Wallahi a can baya na sauke shi. Wallahi ni ban ma san shi ba wallahi. Goje muci. Ina zuwa. Bini boy. Hatsari bai haɗa hawayar ba ne? Shegen kaya. Shegen kaya, ka kuɓuta kenan. Dama ai dole in kubuta. Saboda ke baki isa ki cutar da ni ba. Na kowa sanin wayanka da hangen nesanka. Hajjaju wallahi ki fita daga hanyata. Kina zaton kwace wannan kuɗin abu ne mai sauki?
ko ni ce a matsayinka iya yaudarar da za ka yi min sai ta ninka haka. To dama ai ni da kai kar ta san kar ne. Tausaya miki kawai nake, amma abin da nake so da ke shine ki ɗauke idanunki akan wannan kuɗin domin halaliya ta ne ni da abokina na ji. Shege nawan. To wanda ne ta riga ta faru. Ta wuce sai wani jikon kuma. Ai ka san ni da kai ba ta ɓaci. Ka san ina ƙaunar ka a raina. Kuma kamar yau ne za mu kasance a inuwa ɗaya. Kin dai ji na gaya miki. Me na fif, mu je. Mu je. Aikata alkhairi shi ne za ka ga alkhairi. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Makoma, makoma. Dini, ku ɗauki jakan mana ku zo mu shiga mana ciki. A'a, ni fa ban amince mu shiga gidan nan yanzu mu zauna ba. Dan na tabbata ko ma wani dalili ne yasa kika ce mu da gidan nan mu zauna. To akwai mugun kullun da yasa kike so mu zauna da ki. To, ni ma dai abin da na gani kenan duk wanda zai ika da daddare da rana ya dawo ce yana son ka gaskiya ba masoyinka ba. Haba Dini, ni wallahi babu wani abu a cikin zuciyata wallahi talla. Ni dai kawai na ga dai dacewar dai bai kamata a ce na zo gidan nan na zauna ni kaɗai ba. Shi ya sanya na ce zan je in yi muku magana ku dawo mu zauna tare ni da ku. Kuma ni wallahi ma ni ban yi niyyar ma kai a dawo da kai gidan nan a zauna da kai bana jin. Ni da man Dini na so ya dawo gidan nan ya zauna. Saboda na san kawai Dini ba zai zo gidan nan ya zauna ba in ba tare da kai ba. Shi ya sanya kawai ne yadda mu taho gabaki ɗaya da kai. Dan ma dan kuɗin da kika bamu ne kike so ki ansa. To kuɗi ni babu su a jikina dan na bada ajiyar kuɗin. Ba abin da zaki samu a jikina. Ni wallahi ba don wani magana kuɗi bane. Ni babu abu wani kuɗin da nake nema wallahi tallahi. Ni fa kun gafa in ko ba za ku zauna fa a gidan nan ba wallahi ni ma ba zan iya zama ba. Ni ma sai dai in haɗa kayana in bar gidan nan. Dan Allah ku yi haƙuri ku zo mu shiga. Yawwa Dini da Allah ku zo mu tafi. Wannan ɗauko muka akwatin. Mai gina rami na mugunta to kai siriri, wanda ya babba shi ne za ya ga mummunar makoma. Makoma, makoma, makoma. Ya naga gidan haka Hajjaji kai ka ce filin dambe. Ai ni kaɗai na san bala'in da na gani a cikin gidan nan. Ban gane ba Hajaju. Me kike nufi? 'Yan fashi ne suka shigo gidan koya? Yodini ba gara 'yan fashi ba da masifar da na gani jiya, wallahi daren jiya ban rintsa a cikin gidan nan ba. Saboda haka yanzu idan muka gama gyara falon nan, za ku fita waje a rubuta takarda don kowa ya gani ya san cewa za mu riƙa sa haya a cikin gidan nan. Haya kuma Hajiya. Me yi zafi? To amma Hajaju, ina ganin bai kamata a ce ki mai da gidan nan matattara ta 'yan duniya tamkar wani joint wanda mata da maza za su zo su haɗa a cikinsa ba. Hakan san bai dace ba, tunda wannan bai kama da gidan karuwai ba.
ka ga dini dakata ku yi abin da na saka ku idan kuna son a zauna lafiya. To ai shi kenan yanzu mu bari mu taimaka miki a gyaggyara wajen. Amma dai na yi mamakin wannan abu a ce haka gida ko ina ya lalace. Ina mamakin abin da ya sa za a ba da gidan nan haya. Kuma mamakin abin da ya lalata gidan nan haka. Wadda tun da kin ce mu shigo mu zauna? Ko ma menene idan kuna nuna mu? Ai shi ke mu wannan daula alaji. Ku dai za mu ci wannan daula. Gida har gida. To wai kai ko da mu koma dai menene yanzu mu ai kalau da mu. Ga gida ya samu za mu zauna mu ci daula. Ga wannan ruwan ni ko anan ma zan iya kwana. Ko anan ma zan iya kwana Hajjaju. A'a. Ai kai ɗaki guda zan baka. Tukutun da guda. Amma ni ma dai za a bani ɗakin ku Hajjaju. Matsayin ai ba ɗaya bane ba ka tsaya iya matsayin. Allah dai biya Hajjaju. Allah dai biya. Tata. Salamu alaikum. Gidan ba kowa shiru. Kai. Makari, siyaya ana jin daɗi. Kai. Makoma, ka zamna gari, to za ka wuce haɗari. Komai na duniya zai zamto labari. Wuce mummunar makoma kar da kayo sharri. Makoma mai kyau ita ce gaba alkhairi. To ni ma na ga guri. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Alaikum salam. Yaya? Gaji? Na'am yaya? Ke gaji kan dai a ce kin ƙara yin abin da aka koro ki daga wurin aikin da na sama miki. Wallahi ba abin da na musu. Lafiya kalau muke zaune da su kawai dai. Yaya na ji labarin an ce kin yi kuɗi ne kin samu arziki kawai na ce ni ma bara kawai in zo mu ci arzikin nan tare. Kuma na ga uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya da ke. Shi ne sai na ce to gara in zo ni ma a ci arzikin nan tare da ni yaya babba. Bari in gaya miki gaji. Ba uwa ɗaya uba ɗaya muke ni da ke ba. Allah ya sa kashin awaki muke ni da ke. Kuma bari in ƙara sanar da ke cewa ko da gwaran muka yi muka fito ni da ke muka zo duniya wallahi ba za ki zauna a gidan nan. Aba yaya tun daga ba ƙauye ba zuwa birni ba bani da wanda ta fi ki. Uwanmu da ubanmu ba dai sun mutu. Ke kaɗai nake da ita ba yaya amma kuma na zo nan ki za ki kone. Za ki fita ma ba za ki fita ba. Ba shiga uku. Kuɗina ne. Gaji? Kuɗina ne. Gaji idan kika samu wannan kuɗin. Kuɗina ne. Gaji? Wannan kuɗin kuma masu kama da daloli, wannan ai dalolin Amerika ne. Wannan ba kuɗin Amerika ba ne yaya kuɗin Ghana ne. Uwar ɗaki na ce ta bani ajiyarsu ta ce wai saboda kar su ɓata a cikin gidan da suke saboda yara sun yi yawa. Sai na ce to sai ta ɗauka sai ta bani ajiyarsu yaya. Sai nake ta fama ajiye da su. Nake ta fama tsorata na yanzu kawai kuɗin suka zubo ai. A kulli suke. Yo to ke banda abin ki gaji ke din kanki guda nawa kike da za a baki ajiyar kuɗi. Kafin a haife ki sai da aka haifa min ƙanne 2 sannan aka haife ki. To kin ga ke ma ai bai dace a ce kin aje wannan kuɗin ba. Yanzu wannan kuɗin dakata. Wannan kuɗin zan ajiye su a wurina. Ita uwar ɗakin naki idan ta nema ki zo sai ki zo ki karba. Yaya kin ajiye naira 50,000 ba gwana mu tafi wani station mu ajiye su ba? A'a zan ajiye su a wurina. Allah yaya. Duk sanda ta nema ki zo kuɗi suna nan aje a hannuna. To shikenan. Saboda haka yanzu ki ɗauki kayanki ki koma inda kika. To shikenan yaya. Magana ya ƙare yanzu. Shikenan. Shikenan. Aka ake buɗe ƙofa ko? Buɗe ki. Buɗe. Na tafi. Yau wato a kiyaye. Amin. A tafi a riƙa kula da mota fa. Ba komai yaya. Makoma. Yaro
yaro man kaza. Wallahi Allah ya yi arziki ina ƙoƙarin in so in dangwali arziki amma ki mun korar kare to wallahi ba za ki ci arzikin nan a kwanciyar hankali ba. Wallahi Allah sai kin gane kuranki. In ban da mugun hali kai zo nan bagaza ta wannan zo nan haka ban gane ne haka zo nan me haka kina tafiya sai ka ce wata tinkiya yaya ta bi wata dattijuwa fa farabar ita fa na ce baki je ki kashe min fa a gidan sannan ki ce wai kin da abu baki kashe wallahi sai ki bani kuɗi na Ki ce ma ni Allah ya taimake ni. Gara da Allah ya sa ban kashe wannan matar ba. kai Da yaya makoma ta kenan. Kuɗi kin ga cikani. to ai ita ce mata Cikani na ce miki. wa ba sai ki bani kuɗi na Cikani na ce sai miki. kin bani kuɗi na Cikani. bogaza Cikani. bogaza sai ki Kuɗi ne na riga na ci wallahi ba zan bada ko bogaza sisi zo ba. nan bogaza zo nan bogaza Yau wagaje, na ga adireshin kuma na gane. Na fahimci duk bayananki. yawwa ai barauniya ana wata ga wata kuma La, kar ki ƙara kirana da wannan sunan. Dan ina ganin girmanki. Dan tun ina ji da lokacin da na baro karantina daga yawon sheki ayata na haramta jama'a kirana da wannan sunan. yo ana canja wa tuwo suna ne Eh, na sani. Amma kuma yanzu ba kasafai kake bari mutane su san mugun halinka ba. Ban kuma musunta miki ni ba barauniya bace. Amma ba na so wa'inda ba su san wannan halin nawa ba su sani. Don gudun zargin bacin rana. Yanzu ma ba wannan ba. Me kike so aiwata bawa? ni komai ina so da kika ganna aiwa ta bawa saboda kin ga dai na farko ta bawa duniya ce kuma bakin cikinta ne i kashe iyayenmu na ji labarin ta yi arziki na zo in ci arziki arzin yar uwata uwa ɗaya uba ɗaya in gaya miki ta bawa ita ta yi min koran kare ta yi min a gidanta Ni fa ba wannan bayanin na ke so ki mun ba. So nake ki gaya min aikin da kike so na miki wanda har kika nemo ni. to a baya dai na tura a kashe min ita ban yi nasara ba amma yanzu na sake sabon tunani yanzu so nake nima in raba ta da dukiyar da take ji da ita kuma in raba ta da wannan gidan da take tunƙaho da shi baƙin cikin tabawa shi ya kashe iyayenmu yanzu aikin da nake so ki yi min kenan aiki ne na kuɗi ki ɗauko takaddun gidan ki kawo min Gaskiya wannan aikin ba ƙarami ba ne. Duk da dai halina ne sata. Amma dai ban san ta inda zan ci nasara a cikin sauƙi ba. Ai barauniya kwantar da hankalinki kamasho zan baki mai tsoka 50-50 zami da ke idan na siyar da gidan na duk wata hanya haba ai barauniya ke har zan gaya miki yadda zaki ki samo wannan takardun gidan Ki ce 50-50 kenan. To ai wannan aikin ya zama dole in yi shi. Ko da ita ce sata ta ƙarshe a duniya. akwai kuɗin da na ɗauka na bama ta bawa kina ji na ko kuɗin Ghana ne sai na ce mata kuɗin naira 50,000 ne saboda ba wani abu ina so ma dai ki fara sato min wannan kuɗin kin gane ko idan kika sato kuɗin daga kan wannan kuɗin ta bawa za ta fara ganin masifu kala-kala da bala'u kala-kala saboda yadda ta bawa ta yi min korar kare a gidanta wallahi sai na walakanta ta bawa a duniya ita ma Wato gaje kin zo da babbar harka. Wannan harkar ba ƙaramin kuɗi zai jawo ba. Amma sai dai aikin nan ba na ni kaɗai ba ne gaskiya. Akwai buƙatar mu jawo Atika cikin harkar. Domin aikin sai da masu ƙwaƙwalwa. Kin fa san Atika uwar sharri. na baki wuƙa da nama ai duk abin da zaki ki dakusar da rayuwar ta bawa a ƙasƙantar da rayuwarta ai kawai ki yi shi Ni kuma na miki alƙawari. Ko da wannan satar ita ce sanadiyar tonuwan asiri na a duniya. Wallahi babu makawa sai na miki shi. ka ji zance
shikenan ai na san cewa duk duniya babu wanda zai iya min wannan abu in ba ke ba shi kin ga wahalan da na sha kafin in nemo ki to sai na rama. Makoma, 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 makoma. Aikata alkhairi shi ne za ka ga alkhairi, wanda yau sharri lallai bayan tasiri, mai gina rami na mugunta to kai siriri, wanda ya babba shi ne za ya ga mummunar makoma, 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 makoma. Ka zam nagari to za ka wuce haɗari, komai na duniya zai zamto labari. Wuce mummunar makoma kar da kayo sharri, makoma mai kyau ita ce tafi alkhairi. Makoma, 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 makoma.